Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa wannan channel na Work and Androids. Airdrop namu na yau shi ne Ultibus airdrop wanda Binance Labs suna backing ɗin duk wanda ka ji an ce ma Binance suna backing nashi to coins ne wanda insha Allah za a samu alheri musamman in sun tashi raba airdrop in dai kai wannan task ɗin nasu dukkan da ake buƙata. Sannan shi duk da ka ji an ce Binance Lab wani kamar a ce department ne na Binance wanda suka ware wanda suka zuba mahaukatan kuɗi a ciki wanda duk wani project mai tasowa to sukan tallafa masa da kuɗi haka nan wanda zai gina wanda za ka iya gina project naka ko kai ne yanzu haka in kana da ilimi in kai developer ne kana so kai project ka gama komai in ka kawo tsare-tsaren nasu in dai sun amince da shi to za su iya karɓan project naka sannan su ba ka kuɗin da zai taimaka ma wajen gina wannan project ɗin. Yanda za ka yi shi wannan airdrop ɗin na Ultibus shi ne ga shi nan kamar yadda kuke gani ko sisin ka ba ka buƙatar kowane ga shi zero cost zai ɗaukan ka minti 10 amma na san zai fi minti 10 potential earning kuma ana tsammanin za ka iya samun dala 1000 ko zuwa sama ma in dai an dace. Yanda za ka yi shi ne ga step ɗin da za ka bi. Farko za ka je ka yi sign up kamar yadda kuke gani ga shi nan in ka shiga link ɗin ga shi nan already ni na riga na shiga a browser na ne kan na soma aikin nan ga shi nan already na shiga. In ka shiga nan za ka sa username naka ya zama harafin ƙarshen nan babu space sannan sai ka sa email naka sai ka danna get code za su turo ma OTP a email naka sai ka je ka kwafi OTP ni already na danna ɗazu to na san sun turo min OTP ɗin haka ga shi nan kamar yadda kuke gani ga OTP sun turo min shi. Ga code ɗin da suka bamu ga shi nan a ɗan duhuwa yake haka sai ka kwafi code ɗin sai ka zo ka sa musu shi sannan sai ka sa password sai ka maimaita sai ka yi sign up. Password kamar yadda kuke gani kun ga na sa sun ce min har yanzu bai yi ba ana buƙatar ka sa wani abu kamar irin alaman kamar star ko dai wani character dai hakan nan to mu bari mu sa at na email kun gani ya hau normal to nan ma bari mu sa at ɗin yawwa to shi kenan sai ka yi sign up. Yawwa in ka rijista ga shi nan kamar yadda kuke gani za ka yi branding ɗin social media handle naka ga su nan za ka iya kamar Google za ka iya Twitter, Discord app ɗin nan daman kawai kamar Telegram sai ka yi na Facebook iya waɗannan ma sun wadatar. Yawwa za ka sa Gmail naka a nan ka yi login ka sa shi. Yawwa ga yi za ka ɗan yi verify ɗin account ɗin naka kamar yadda kuke gani hakan nan za ka sa email naka kenan in da Chrome kake aiki ma already ma ko za ta hau. Kamar yadda kuke na riga na yi amma bai hau ba ne amma in zan sake maimaita zai iya nuna min cewa already na yi bonding nashi so zan ci gaba da Twitter kawai bari na gama task ɗin zan buɗe Twitter na duk kun san za a yi wannan connection nasu. Yawwa ga shi na bani account ɗina guda uku ɗayan bai hau ba daman dai already ya riga ya yi sun nuna min so yanzu abin da ya rage min in na ga dama zan yi bani account na Facebook amma shi ɗin ba zan yi sa ba. Sai abin da aka yi next shi ne duk zan ajiye muku link ɗinsu. Link na farko shi ne kamar link na sign up kamar yadda kuke gani ga shi nan in ka yi sign up ɗin nan shi ne to link na biyu ga shi nan shi ne wannan za ka kwafe shi za ka je ka sa wallet naka na Ethereum da na BNB wallet naka duka za ka je ka sa su
bari mu je mu shiga shi ma. Barka dai, ya gajiya. Za ka yi binding ɗin Ethereum wallet naka da BNB wallet naka, abubuwan da za ka yi kenan a yanzu. So bari mu je mu yi na Ethereum. Zan yi connecting da extension. In kana so ka yi connecting da wallet taka ta extension, za ka mai da shi desktop browser ne. In ka mai da shi desktop sai ka samu damar yi, saboda MySys ina amfani da desktop browser ne. Sai ka ɗan yi zooming hakan nan. Yawwa sai ka danna, kun gani binding ɗin nan sai ka fara ta kansa. Binding. Ga su nan. Ga wani gurin, ga wallet ɗin sun sa mana shi a lungu a nan, kun gan su? Sai ka duba MetaMask sai ka je ka buga shi sai ka sa. Kun ga ya danna MetaMask. Yawwa sai ka buɗe MetaMask ɗin. Ta yi quality tun safe 48 ne. Ta yi quality. Allah. Insha Allah. Yawwa ga shi nan, in kai za ka yi sign up na transaction ɗin. Kun gani? Wallet ina na Ethereum ya hau. So in ana so kai wallet na BNB can shi ma ka taɓa kansa. Sai ka duba su cikin wallet ɗin da suke nan wajen. Ga su nan. Ga na MetaMask shi ne muka yi ɗazu. Sai ka danna MetaMask. Za su yi switch ɗin chain ɗin zuwa BNB chain tunda iyakan Ethereum. Za mu yi switching. Sannan zai kai mu sign up na transaction. Yawwa kun gani? Mun gama binding ɗin wallet namu guda biyu duka ga su nan. Sai mu je step 3 mu ga me suka ce a yi. Under the game wallet, you can also see your in-game wallet address. Ga nan game wallet address kuma already dama nasu ne. Kun ganta? Already su nasu ne dama. Za ka yi open. Particle network. Kun gan shi? Already su wallet nasu ne. Ga nan sun baka address da komai ma. So no need to wannan. Za mu yi back kawai. Yawwa sai mu je mataki na gaba. Shine mission ultimate project. Approve pop-up window. Choose a mission in yellow batch only those grant a phone. Complete the mission and click the repeat this step for each mission and yellow batch deadline pay for 25. Ga shi wannan mission ɗin za mu je mu yi. Duk da ni ma yanzu nake yin task ban san me bane a cikin mission ɗin. Wannan mission ɗin na san fa da alamun game za mu je mu taɓa fa. Bari mu gani. Ga shi nan dai sun ce za ka taɓa wani yellow waye ɗin sun nan. Ga shi nan dai mission ɗin. Za ka samu reward to yanda ake mission ɗin ne ma ni ma yanzu dai ban sani ba. Bari mu gani, bari mu buɗe shi mu gani.
bari in zaɓi player guda ɗaya mu gani. Sorry, sai mun yi verify ɗin waɗannan abubuwan tukunna. Bari mu gwada verify ɗinsu tukunna mu gani. Ga shi nan, za mu yi following nasu, za mu yi join Discord nasu, za mu yi following wannan, sai mu yi following waɗannan. Tukunna sai mu ci gaba da wannan. Kun ga na yi following Ultibars nasu, sannan za ka dawo ka yi following, ka je ka yi following nasu a Discord channel nasu kenan. To ga yi mun shigo Discord nasu, za ka yi verify na kanka kenan. Ni already na riga na shiga, in ka ga dama za ka iya. Shi ma in ka gama sai ka danna verify ɗin nan. Kun ga verification successful, mun join Discord nasu, sannan za ka yi following wannan ma Twitter again. Shikenan sai ka fita, sai ka yi following wannan ma Twitter. Shi ma ka following nan sai ka fita, sai ka zo ka yi verify ɗin following da ka yi. Wannan bai hau ba, bari mu sake dubawa. Sun ce mu jira dai bayan minti ɗaya mu sake gwadawa, bari mu jira su mu gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga shi nan shi ma ya yi verify ɗin. So sai mu je mu duba mu gani. Yawwa, ga ni ya bani daman claiming mission ɗin ma ga shi nan. To bari in je na yi claiming. Na yi tsammanin ma sai an buga game ne, ashe ba game ba ne ma za a buga. Ga ni na samu 10 point kamar yadda kuke gani, na gama wannan mission ɗin. To bari mu ƙara komawa don ƙara dubawa. Mun yi claiming wannan. Sai mission na biyu, bari mu ga mission na biyu shi kuma ya yake. Okay,
shi kuma wannan kun ga mission na farko ko following nasu muka da wawa, yanzu kuma shi wannan mission ɗin abin da suke buƙata za ka yi canjin in Twitter sunanka, za ka canja sunanka zuwa Ultibas, change my Twitter name with Ultibas wawa, edit wawa, gashi nan dai suna so ka canja sunanka na Twitter zuwa Ultibas, ga yanayin suka bayar. Sai ka kwafi wannan Ultibas ɗin nasu, in ka kwafa sai ka je Twitter ka, sai ka je ka canja sunanka da suka buƙata. Dole sai ka yi saboda ka riga ka connecting Twitter ka, in ma baka yi ba su za su gani. Yau kun ga haka na canja yanzu Twitter ina zuwa Ultibas, yauwa. In ka can da aka dawo nan sai kai verify, euro for Biden bai yi ba kenan. Ok, Twitter sun so su tabbatar da ni ɗin ne wani abu, dole na authenticating account ɗina. Sunanka? Yauwa ga yana suna ya canzu kun gani kamar da kuke gani. Sai mu je mu koma mu ƙare verify ɗin. Sun ce mu jira minti ɗaya shi ma dai. Yauwa kamar da kuke gani verification ina ya wuce shi ma. Saboda na riga na yi already yanzu. Na gama done. Sai ka je kai ƙasa sai kai claiming wannan aikin da ka musu. Shi ne mission da ake cewa da za a yi. To mun gama mission na biyu kenan. Sai mu tafi mission na uku mu ga shi me aka ce a yi. Bari mu gani. Mission na uku electric ship entry holder. Wannan ban san meye bane electric shipping holder nan nasu da suke nufi. So bari mu gwada mu gani menene wajen. To in dai kana kai wani in holder ne na wani coin nasu nan kawai za ka yi, amma ni ba holder bane na abin da suke nufi. So zan tsallake wannan task ɗin mission sai in tafi mission na huɗu mu gani. Nan ma dai meta wawa something holder ne. Duk wani task ɗin da na ga ba zai yi ba kawai zan wuce shi. Kawai dai ku gane dai yanda ake abun ne. Wannan duk wuce su zan yi. Zan je na ƙarshen gani. Wannan an riga an gama shi ma. Na ƙarshen can da na shiga. Shi ma dai holder ne wannan. Ga shi nan. Sai ku yi haƙuri bidiyon yana ɗan yin tsayi gaskiya. Yauwa wannan task biyu ina tsammanin za su yi. Yauwa wannan zai yiwu. Kawai abin da suke bada za ka yi like na post nasu, za ka yi retweet na post nasu. Wannan mai sauƙi ne. Za ka je ka yi. Yauwa na yi like. Sai ka dawo sai ka danna ka yi like ɗin. Kun ga yayi done. Sai ka je ka danna nan kuma ka yi retweeting.
yi retweet. To zan jira dai bayan minti ɗaya na tsammani. Yawwa mu sake gwadawa mu gani. Yawwa kun ga na yi retweet successfully. Yanzu zan yi claiming. Rabi shi ma haka yake ta yi? Bude da yake sake yi? Yawwa shi ma na yi claiming kamar da kuke gani. Ok, sun ce na setting na reward wallet ɗina again. To ga ta nan dai ban ma seta ta ba ni na manta ma. Ba haka ta sa ba ka yanzu. Dubu kake so za ka samu. Da kuke gani na yi claiming successfully. Yawwa sai mu je ga wannan tax ɗin shi ma za mu je mu bi sa. Wannan ɗin ba mu kulle a jiki. Ka sa a gidan ka kulle. Okay, mu kulle gidan ne. Wannan an riga an gama shi end date. Za mu duba wani. Shikenan mun riga mun gama su. Mun riga mun gama wanda za su yi a yanzu haka. So sai me ya rage? Gashi nan muna da point 30 muna da wayewa in sunan ƙwaya 400. Sai mu ga mu duba reward. Guda uku na samu ne a cikin guda 5 kenan ko 6 ne. To in ka gama waɗannan abubuwan duka sai ka je next sai ka je ka duba ka ga menene next aka ce ka yi. Yawwa in ka gama wannan abun sai abun da ake ce masa Gels tax. Wani tax ne da ake yi wanda za ka kai musu shi ma aiki ne. Sannan kuma sai Zeli tax shi ma tax ne za ka yi sa. So ana ba da reward ne based on Zeli tax ɗin da ka iya ƙoƙarin da ka yi. Yanzu za mu je mu yi Zeli tax. Zeli tax shi ma iya ɗaukar lokaci gaskiya. So a bidiyo na gaba insha Allah zan muku bayani akan yadda za ku yi waɗannan tax guda biyu. Gels tax da kuma Zeli tax. In kuma already ka yi airdrop wannan hunter ne ka san su ko za ka yi ba wani wahala bane su kawai ka yi following a Twitter ka yi liking ka yi wane ne. Haka dai su ne dai Zeli tax ɗin. Kusan dai irin wanda muka yi a can ɗin ne amma ba wani wahala bane su. So zan dakata a wannan bidiyon saboda gaskiya ya ci wajen minti 23 na ya kamata a dakata. A bidiyo na biyu zan nuna muku yadda za ku yi aiki da Zeli tax insha Allah zuwa gobe.